Assalamu alaikum jama'a. Ina masu buƙatar filaye, gidaje, sikiridin, fenti da sauransu. Siye da siyarwar filaye ne, ko kuma kai kayan da aka siya ne, ko kuma fenti za ka yi, ko kuma sikiridin za a maka. To wannan kamfani namu yana ɗaukar ɗawainiyar wannan al'amura gabaki ɗaya. Ku garzayo zuwa wannan kamfani namu mai suna Haruna Shaibu mai naira General Concept Limited. Maza ku hantayo. Hallo ga masu buƙata a fitar musu da taswirar gida, wato iya zanen kaɗai. Haruna Shaibu mai naira General Concept Limited suna da ƙwararru a ta wannan ɓangare. Hallo mu ma tsofaffi ba ban mu a baya ba. Ta ɓangaren siyan filaye, gidaje da kuma kama haya, ko kuma fenti ko kuma sikiridin. Mu ma kanmu za mu iya cakuɗuwa zuwa wannan kamfani mai albarka domin gudanar da al'amuran mu tare da su ko kuma sanya hajar mu a ciki. To ai kenan. Ga masu tambaya ko kuma tuntuɓar adireshin mu, za ku same mu adireshi kamar haka. Shago mai lamba 3 zuwa 4, Ring Road Eastern Bypass, Hotoron Arewa. A iso lafiya.